ango ne aka yi masa aure sati guda, wai kawai suna hira irin an ji daɗin hirar nan, kawai sai ya ce mata ɗauko jagira. Ta ce me za ka da jagire? Ce da Allah ɗauko. Ta ɗauko jagira, shikenan sai ya ce yanzu fa nace na rusa keke fakin sa ko? Ta ce a haba to rubuta mana. Sai ta ce nawa zan rubuta? Sai ta ce masa rubuta 3 magani. Sai ya rubuta, ya sake ta saki 3. Sai kuma ya bata, ta ce kai ka ba rubuta? Wallahi ko na ji malamai sun ce fa ba a wasa da saki, kuma ka rubuta 3. Sai ya fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, wayo Allah wayo Allah. Za ka ci a tafi gidan Daurawa 11 dare na zo tare da mutane a kofar gidana, ni ma na da a gaji na tare da su yana wani haka da hannu. Na ce a me faru za ka zo min gida da daddare ba Allah? Karama kalla wallahi mun kasa bacci, mun kasa sauki tsaye, wallahi malam tun safe ban ci komai ba. Muka ta neman gidanka, a ce kana can, a ce an ce ai dama in ba ya zo yana neman gidana duk mutanen Kano jama'a ta ne, to sai ai gabar da kai wani yamma da kai har sai ka wuni baka san gidan ba, saboda ba a san ka ba za a nuna maka gidana ba. Na ce amma da ni kai wa waya ne maka kwatance da yanzu ka zo, ko in tura maka abin nan address, kowa kace ka haka gidana zai ka haka. To yanzu me ya faru? Yace wallahi malam kaji abin da ya fance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sai ƙara rikicewa. Nace to yanzu kaga dare yayi, ka dawo da safe. Don Allah malam, nace ka dawo da safe, ka zo da waliyinta da waliyinka, ku zo da safe. Suka dawo da safe, dan safe ko sai gasu. Ya ji ya ca kuma waliyinsa, ta ma ta zo da waliyinta. Nace ga takarda ya rubuta mata, kuma hadisi ya zo cewa abu 3 ba a wasa da su. Daga ciki akwai saki, an ce da na gaske da na wasa duk ɗaya ne, ya zartu. Don zai a za'a yi. Suka sake rushewa da kuka, wayo Allah wayo, in ce a gwa kuka ku tsaya tukunna ku ji mana. Na ce kuma gashi kotunan mu din na Najeriya akan malikiya muke tafiya. Malikiya kuma saki 3 a kalma ɗaya 3 ne. Wa talaqu salasu fil kalimatil wahida bid'a wa yaqu, haka mai risala yace. Saki 3 a kalma ɗaya bid'a ne, amma in an yi yayi. Ya sake rushewa da kuka. Na ce to amma a babun fatawa ana iya aro wata mazhaba, amma da sharaɗi idan akwai alƙalin da zai mai da ita hukunci ta tashi daga fatawa. Ma'ana in na rubuta hujjojin aka kai wa alƙali zai yi sitamfi cewa mai da shi hukunci, saboda hukumul hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya fatawa akan mas'ala ko da shaziya ce to ta zama daidai. Yanzu so kaga wannan kuma ba malikiya wace, sai ce na fita daga malikiya. Nake to aka yana ba a ciki kake ba, wai ya fita daga malikiyar. To so da aka na rubuta, na zubo hujjoji, na zubo dalilai, na zubo hujjoji, na zubo dama akwai alƙalan da mun yi wannan yarjejeniyar da su cewa in dai na yi fatawa maimakon a ta samun saɓani, in an kai musu kotu za su buga cewa ta koma hukunci. Kenan in mutum bai yarda da ita ba sai dai ya tafi kotu of appeal, amma ba zai zo ya ce fatawar Daurawa ba ce wurga ta shara, tunda fatawar ka za a iya wurga ta shara in ba a so. Fatawa daban, hukunci daban. To sai na samu alƙali, sai ya ce to shikenan a kawo masa matsalar. Da wani abin tausayi ne, in ma baka shiga kaware ba zuwa za su ci gaba kuma da yin na bayan fage, tunda matasa ne, yara ba ilimi gare su ba. In baka samu kofar da ka gyara auren ba, to kuma zai je ci gaba da lalata da ita, kuma ga kofar an samu. Na kawo su Sheikh Usaimin, su Sheikh Ibn Baz na zamani, na kawo su Ibn Taymiya, ga sahabbai na samu Abdullahi bin Abbas da yan wasu kaɗan su Sayyidina Ali. Na gangaro tabi'ai, na kwaso wasu, na gangaro na kwaso wasu, na jero sunayen malamai. Dama akwai su Ibn Hazm suna ciki, su Dawud az-Zahiri suna ciki, su Albani suna ciki, su Shaukani suna ciki, su Sadi Hassan Khan suna ciki. Malam na cika masa takarda, na sa suna na ƙasa na sign.
aka kai wa alƙali ya duba ya ce wannan yayi, ni ma an taɓa ni wannan zan sa a fayil ɗinsu. Sai ya ce ya zartar da hukuncin ya mai da matarsa, ukun nan ya mai da shi ɗaya. Na ce kuma Libya haka suka yi, Malikiya suke, amma a matsalar saki sun ɗauki. Idan baka taɓa danna mana subscribe ba, to ka danna subscribe a ƙarƙashin wannan bidiyo kuma wannan tasha na ta Tumbin Giwa domin samun ci gaba wannan shiri da wasu shirye-shirye ma gaba ki ɗaya. Mun gode.